human anatomy. Idan muka ce human anatomy, me muke nufi da human anatomy? Baran muku wani misalin da za ku fi gane. Idan aka ce human anatomy a likitanci, kaman za a iya cewa taswira, that is map na likitanci ne. So bayan da za a yi ka je guri ba tare da ka san gurin da za ka je ba, haka zalika bayan da za a yi ka yi karatun likitanci ba tare da kana da background knowledge of anatomy ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa ake cewa anatomy is the backbone of medicine. Idan kana so ka san medicine, kana so dole ka san anatomy. Wannan shine. To yanzu za mu yi magana akan definition of anatomy. Definition of anatomy kamar yadda kuka sani ana cewa a turanci ana cewa is a branch of biology that deals with the scientific structure or form of human body. Haka ne. Anatomy ya an samo shi ne daga wani yaren da ake cewa Greek. Kowa ya san Greek. Greek word ne. Ana cewa anatoms. Ma'anan anatom shine to cut up. To cut up. Idan aka ce to cut up ana nufin to dissect. Duk wanda yake medical course zai iya sanin me ake cewa da cadaver, ma'ana dead body. A jiki ne 'yan anatomy suke yin dissecting ɗin gawa, su buɗe shi, su ga jijiyoyi, su ga tsoka, su ga duk wani organ da ya kamata su gani. Saboda duk abin da ka gani da ido zai wahala ka manta. Ma'anan to cut up daga gurin aka samo abin nan na anatomy. A science kuma duk abin da aka ce aka ƙara mai y a gaba, ma'ana anatomy physiology ana nufin study. Kamar yadda nake faɗa, wannan shine anatomy a takaice. So anatomy yana da branches wajen guda 7, sometimes yana kaiwa 8, yanayin yanda ka jera abin. Amma generally anatomy yana da in an ce branches ana nufin reshi. Shine yanzu za mu yi magana gross anatomy ko kuma ka ce mai microscopic anatomy. A science kaji an ce macro ana nufin abin da ido zai iya gani ba tare da microscope ba, shine ido. A total science ma haka ne, ko a wani course ne kuwa. So macro abin da ake nufi shine abin na scientific knowledge or scientific study of the body that body can see with your naked eyes without a microscope. Shi ake nufi da macro. Shi ma kuma yana da sub branches. In an ce sub branches shine yana da kashe-kashe har guda 3. A ƙasan shi muna da me? A ƙasan macroscopic muna da regional anatomy, kamar yadda kowane course yake da tsari nashi, kafin ana bin mataki saboda ilimin ya zauna daki haka ma anatomy yake da shi. So anatomy in da ka fara karatun shi daga sama, dole za ka ɗauki region. In an ce region anatomy ake nufi, kaman a ce maka kirji region ne na jikin mutum. A ce maka kai wani region ne. A ce maka wuya region ne. Ciki, mara, kafa, hannu duka region ne. Shi yasa ake cewa head and neck za a iya haɗa region biyu anatomy sai a ba su suna as a course. Zai ce head and neck as a course, thorax and abdomen as a course, upper and lower limb as a course. Haka ake yi. So za a ɗauki head, neck, haka regional anatomy. Abinda ake nufi da regional anatomy kenan. In mun zo proper lesson, in kuna bibiyan wannan tasha, za ku san menene, da ku samu complete knowledge of it. Sai mu je systemic anatomy. Yawwa, kamar yadda nake cewa systemic anatomy shi wani daga cikin sub branches na anatomy ne wanda yake magana akan systems of the body. Ina ganin duk wanda ya biology ya san me systems, digestive system, respiratory system, nervous system da dai sauransu systems. Wannan shine kawai takaitaccen bayani akan systemic anatomy. Sai mu wuce mu je surface anatomy. Surface anatomy. So da tari da ka je Hausawa, akwai wance tsofin Hausawa suna cewa likita bokan turai. So wannan maganan ba haka bane, ba bokanci suke ba, ilimi ne.
da Allah ya ba su. Ilimin me kuma? Ilimin biology, ilimin anatomy, wanda daga nan surface anatomy suka nemo ilimin. Misali yanzu kana zuwa gurin likita, kawai likita yana kallon ka zai fahimci me yake damun ka, ko kuma ya taba wani guri, ko ya bude idanka, ko kuma ya taba tabanin ka, zai ce ai baka da ruwa, ko kuma baka da wani abu makamancin haka. Zaka dauka bokanci ne ko wani abu makamancin haka. Ba haka bane. Kamar yanda ka san motanka ko ka san abun hawanka, ka san yanda kowane abu yake, giya, batir, haka a jikin mutum. So ka dauka cewa likita shine direba a jikinka, a jikin mutum. So likita ya riga ya san duk inda wani organ yake da wani jijiya da komai a jikin dan adam, kuma daga ilimin surface anatomy ne. In muka zo muka shige shi garangaran, za mu san ya ake a san duk wayannan abubuwan insha Allah. The next branch, reshe na gaba, wato shine microscopic anatomy, sorry. Microscopic anatomy, wanda wasu suke cewa microscopic anatomy ko histological anatomy. Anatomy wanda ba haka bane ba. Under microscopic anatomy muna da sub branches shi ma guda biyu, which is histological anatomy da kuma cytological anatomy. Mu fara yin magana akan shi kanshi microscopic. In an ce micro a science ana nufin me? Ana nufin abinda ba za a iya gani da naked eye ba. Ina fatan kun fahimta. Abinda ba za a iya ganin shi da, ba za ka iya ganin shi da idonka ba, shi ake cewa micro. So yanda aka yi micro ya shigo kenan. So a ƙasan shi muna da me? A ƙasan shi muna da histological anatomy. Histological anatomy, wanda shi yake magana, wannan anatomy shine yake magana akan the scientific study, the microscopic study of tissue. Wannan kawai da ka zo ka viewing tissue ne, a yanka wani gefen nama, a sashi a slide, a je a ganshi a microscope, a nazarce shi. Wannan shine kawai. Then next sub branch shine cytological anatomy. Cytological anatomy, wannan anatomy shine yake magana akan cell ka san dai ba za ka yi ganin shi da idonka ba. So shi yasa ake amfani da wannan ilimin anatomy, ake karantan cell kun san akwai plant cell, akwai animal cells, amma mu nan mun fi specifying akan animal cells ne, mainly ma human cells. Anan ake karantan shi, wannan branch din. So da mu tafi next branch. Menene next branch din mu? Za mu iya cewa next branch din mu, za mu iya cewa developmental anatomy. Yes. Embryological anatomy. Embryological anatomy, wannan shine anatomy da yake magana akan tun daga cikin mahaifiya, daga lokacin da aka samu saduwa tsakanin namiji da na mace, aka samu kwan mace da sperm ɗin namiji ya zo ya haɗu, aka samu fertilization. Ana samun fertilization, to daga wannan lokacin developmental anatomy ya fara. Developmental anatomy bare tsaya ba har sai mutum ya kai shekara 13 ko abu makamancin haka, kafin dai ya balaga, shine developmental anatomy yake tsaya. So wannan shine a takaice developmental anatomy, ko in ce embryological anatomy. The next shine neuroanatomy, ko kuma mu je comparative. Comparative anatomy. Comparative anatomy akan me yake magana? Comparative anatomy yana magana ne akan comparison, ma'ana hada wani abu da wani abu. Idan aka ce comparison, misali wayannan maka guda biyu, wayannan yanzu nace ka abu biyu ake magana akan, an ce ayi comparison, ana magana akan ka faɗa kamanceceniyan su kuma ka faɗa bambancin su, ma'ana similarities da differences. So yanzu nace ka faɗa similarities, ai da ka ce tsayin su daya,
dukan su rubutu ake da su, kuma duka a rubuta maka a jiki, a rubuta word maka a jiki da dai sauransu. So idan aka cika faɗa differences ɗinsu zaka iya cewa wannan fari ne, wannan baki ne, wannan kanshi ja ne, wannan kanshi baki ne da dai sauransu. Wannan shine kamar yadda muke magana comparative anatomy. Comparative anatomy wani shine anatomy da yake magana akan ilimin da zai bambance maka tsakanin mutane da wato ƴan uwanmu birirrika kenan. So ko kuma ya bambance maka tsakanin biri da reptiles ko amphibians ko apes, wayannan species ɗin dai. So misali mu ɗauki misalin da na kawo kamar daga farko, ƴan uwanmu birirrika. Misali in ka ɗauki mutum ka ce a bambanta maka shi da mutum da biri, farko ai zaka ce mu muna iya magana, biri ba sa magana. Biri suna da bindi, mu bamu da bindi. In ka ce a kawo similarities ba, muna da kunne, muna da ido, muna da hanci, muna da waye abinda zaka faɗa kenan. Amma anatomy ba iya wannan ake dubawa ba. In an zo comparative anatomy ana iya duba ana iya duba yanayin lungs ɗinsu, ma'ana huhunsu, a duba zuciyansu ya yake da namu, a duba kwakwalwansu ya yake da namu, komai sai an duba, yanayin fatansu, yanayin adaptation ɗinsu da environment duk sai an duba. Haka comparative anatomy yake, kuma ilimin yana da daɗi sosai, sai ka ji. Sai mu tafi next branch of anatomy. Next branch of anatomy mu ɗauki neuro mu gani. Idan an ce neuroanatomy, maybe ka taba jin abin da ake ce ma neuroscience, ko kin taba jin abin da ake ce ma neuroscience. In an ce neuro ma'ana ilimin da ya shafi kwakwalwa, neuroanatomy, neurophysiology, neuropharmacology, duk wani abin da ya shafi kwakwalwa. So menene a cikin neuro? Shine nervous system kawai at large. Nervous system, menene a nervous system? Brain, spinal cord, neurons and nerves, shine ake nufi ana neuroanatomy. Then mu je the last but not the least, shine applied anatomy. Bari rubuta anan saboda kar in goge wasu. Number 6, applied anatomy. Idan aka ce applied anatomy, anatomy ana nufin disorder ko kuma disease ko kuma disability da wani fanni na jikin mutum yake samu. Ilimin da yake cikin wannan wajen da duk wani abin da ya shafi abin da zai iya kawowa disability a jikin mutum. Deficiency a anatomy ana ce ana ce maka hyper and hypo, ko hypersecretion ko hyposecretion. Duk abin da ba normal bane a anatomy muna kiran shi me disorder ne ko kuma deficiency. Wannan shine ilimin shi ma na musamman ne shi ma, kuma yana da daɗi sosai. A gurin da ka san mutum in yana da katon ciki ma lafiya ne ko ba lafiya ba. Ce da mu a tashar mu mai suna Medical TV Hausa. Idan wannan bidiyon ya maka ko ya miki daɗi ko ya burge ka, ka mana like, ka mana comment, kuma ka mana